ga mutum da yar jakarsa wallahi dan liman ka gudu kawai saboda garin nan gaba daya ba yadda baka san abin da ya riko wani gurnet ya riko wani bistan ce a jikinsa don haka ni nake gaya ma wannan ka guji mutum ba ka kiyaye ba yadda saboda me za ka ce ba yadda ɗan liman to ai ni batun tafiya sojan da nake ma gaba ɗaya na ji jikina ya yi sanyi jikina ya zama inda ka zan salamatu mai ɗan wake ɗan soja yanzu har yanzu akwai maganar ka ta tafiya soja maganar tafiya soja ainihin ina comedy gidan drama direct kaji na gaya ma ɗan soja wannan maganar ta zama idina ni ba na tsoro na gaya ma batun wannan magana da kake ta jaka ni ba na tsoro in kai kuma za ka yi haba ɗan soja kana ɗan soja nukiliya ya fito ma da nukiliyoyi aljihuna to ni dai na gaya ma ɗan liman wani ina nan ni wannan cika bakin da zai tashe ni ban ga abin da zai tashe ni ba dan gidan malam damo bane kai tsoron masifa ya cika min baki kake ban ga abin da zai tashe ni kai kiyayi jaka ni dai na ta na kiyayi jaka wallahi hanya ta wallahi kana duba ma ka kiyayi jaka ni dai na ga ma ka kiyayi jaka ina nan jaka ai ni jaka bata ita ta tashe ni daga nan ba sai dai in jakunkuna na gani jakunkuna ne za su tashen daga nan in tashi amma jaka bata isa ni ta tashen daga nan gudu duk inda na je fans kauna suke nuna mun thanks to ga wakan da na rubuta don in nuna shaidan godiya na gare ku bounce duk inda na je fans kauna suke nuna mun malam da Allah tambaya ne malam ba malam bane ni dalibi ne Allahu ya babu tare gani da ke babu bare don kin hadi baby kina da kyau kina yi mun yanayi da Hadiza gaban